yaji haka ya naga gabobin ki kamar kin sa safa mun gudun mutanen garin nan ki gane cewa nan local area ne kowa yayi ba yarinya ta mata ba to tara ta yi a wuyansa mu ba zai yi mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta kuma mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu dau hukunci ba dole mu mataki na shari'a rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society case na rape ko a birni ko a kauye yanda mutane suke ganin shi it's more than that ba haka yake ba in ba dora mata talla ba me za mu ci ba mu abinci yake ba ba mu yake ba dole dora mata talla ta nan za mu samu hanya da za mu dinga ci muna sha a gidan what talla saboda kina dora mata talla shine asararki ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu ba gara ma tattara ina ina ba in koma gurin yar kadila daga an magana sai ku ce matan Hausa kuma da madankali sha kushi ana cin mu ana kushi ne ku me yasa ba ku yin shigar da zamu so ku kawai mace ta to gandan gandan ba ta rere miji ba shagwaba ba komai duk ba haka kuke ba wato ke munafika ko kin zo garin mutane kina kwace mana mazajin ma garin nan ko what how on earth la sunan zan faɗa miki fita a sabgan wannan mutum ki fita a sabgan sa ba mutumin kirki bane yana da wani gugugo manufa a cikin zuciyarsa kai kaunar ki da soyayyar ki da tabi kakatu ko a zuciya ka same ta direct kai magana da ita yawa direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kudi ne wallahi wannan kina bude zanda dinki ko flash ya dinki wallahi wa kun ji zai ta turo miki da bidiyoyi dan iska ne gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki wanda ba komai bane illa sharrin magafta alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina da naga fuskarka eh sai na tuna fatanya da ne noma bara Allah malam alquran Revelation, taruwar mutane da haduwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wanda aka sa hannu aka fara a Nigeria. Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu. Ka ce lokacin shan jini ya yi. Dama na daɗe ban sha jini ba.